dole ne a yi tunanin yadda za a samar wa da talaka mafita. Wannan man fa babu gaira babu dalili, ba na uban kowa bane, Allah ne ya ajiye shi a Najeriya, ba na uban Buhari bane, ba na uban sanatoci bane, ba na uban gwamnoni bane, ba na kowa bane. Allah ne ya ajiye shi dan dan Najeriya. Ko na uwarku ne? Ku ba wa talaka dama ya ji daɗi a ransa, kun takura tunanin ɗan adam. Assalamu alaikum yan uwa. Waiwaye adon tafiya. Hausawa suna cewa duk wanda ya maimaita aji sau biyu to lallai kam daƙiƙi ne. So sai kuma 'yan Najeriya suka sake yin wannan kuskuren suka maimaita aji sau biyu. Hakan ya sa 'yan Najeriya sun zama daƙiƙai kenan. To ina jira amsa ku a comment. Yan uwa, idan ba ku manta ba a baya shugaban Muhammadu Buhari a lokacin da yake neman takarar Najeriya, idan ku duba wannan shine hotonsa a lokacin da yake neman takarar Najeriya. So bayan ya samu takarar Najeriya, so yanzu kuma idan ku duba gashi wannan shine hotonsa. So shin wannan tsoho yana yi wa 'yan Najeriya adalci kenan? So a lokacin da yake neman takarar Najeriya ya ce idan aka sai da litan mai naira 65 an zalunci 'yan Najeriya. So kuma yanzu litan mai ana tunanin cewa za ta kai 320 zuwa 340. Wannan me zai faru kenan? Akwai wani mutum da ya posting a Facebook, Abu Muhibba Dala, yake cewa wai maganar nan da ake cewa ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya hadisi ne ingantacce ko kuma rudin malam Bahaushe ne, ko dai menene mai yawa, ko dai menene mai yawan faɗa kalmar baya yin aiki da ita a shekarar 2019. Allah kyauta. So maganar gaskiya yanzu ba a yi wa 'yan Najeriya mai adalci, ba a yi wa 'yan Najeriya adalci. So 'yan uwa, wayanda suka yi mulkin Buhari a baya sun ba mu shawara cewa kar ku sake ku zaɓi Buhari, idan ku zaɓi Buhari za ku shiga halin ha'ula'i. To yanzu gashi muna cikin halin ha'ula'i, har ya tashi daga halin ha'ula'i ya kuma halin ha'ula'i hadisa. So 'yan Najeriya, ƙalubale gare ku, ya kamata a ce idan za ku zaɓi mutum a takara, ku zaɓi mutum mai ingantacce wanda ya kasance ba kuɗin ku ke so ba, so yake kawo gyara a Najeriya. Na gode.